Assalamu alaikum. Barkanmu da zuwa tashan Heart Nurse. Farisatul Ansari episode 6. Kar a manta a danna mana subscribe sa'annan a danna alaman ƙararrawa. Ina tafiya sai na ji kamar ana bina a baya. Amma idan na waiga sai na ga ba kowa. Tsoro ya fara kama ni. Amma da yake da tsakar rana ne ban ji wani abu sosai ba. Tunanina kawai ina ya dace na tafi da littafin. Daga ƙarshe dai zuciyata ta yanke shawara cewa na tafi da wannan littafin gida. Amma duk da haka ina tsoron me zai je ya dawo. A nan bakin titi na tare mai keke napep ya kawo ni gida misalin ƙarfe 4:30 na yamma. Sannan na sa littafin a cikin lokar ɗakina na ajiye littafin the page. Sannan na samu na haɗa sallar azahar da la'asar. Mamanmu ta kawo min abinci ta ce, "Yau da wuri na ga ka dawo daga kasuwa." Na ce, "Eh, yau kasuwar ne mama babu kanta shi yasa na dawo gida da wuri." Muka ɗan yi taɗi da ita sannan ta tashi ta koma ɗakinta. Ɗan wake ne lafiyayye ta girka mana da farin mai da yaji har da tumatir ga dunƙulallen magi mai tauraro. Wow! Ni ko na ce daɗi kashe ni. Haka na tankwashe kafaɗa, na yi basmala, na buɗe cikina, na kwashe shi gaba ɗaya. Sannan na ɗauko gorar ruwa zan sha. Kawai sai na ga lokar da na ajiye littafin the page ta buɗe kanta da kanta. Ikon Allah! Littafin ya yi tsalle ya fito. Haka littafin ya yi tsalle kamar kwaɗo ya zo ya dira a kan kafaɗana. Na rasa ya zan nitse ne tsabagen tsoro da ɗimuwa da firgici. Saboda tsabar tsoro da mamaki haka na sandare a zaune. Na kasa yin wani motsin kirki balle in zura da gudu in fice daga ɗakin. Amma sai littafin ya buɗe kansa da kansa. A nan na cika da mummunan mamaki da firgici bayan na ga shafin farko na littafin. Hoton mutane ne guda uku a cikin shafin farko na littafin da na gani. Hoto na farko hotona ne na hango. Shi ne abin da ya fi ɗaure min kai. Ta yaya hotona ya wanzu a cikin wannan littafin the page bayan an ce littafin da shekaru fiye da 4,000 da wanzuwa bugu da ƙari. Kuma an ce mutum na ƙarshe da ya karanta wannan littafin kusan shekaru 2,500 da suka shuɗe. Ko an yi wani mai kama da ni ne a wancan zamanin? Allahu a'alam. Amma rigar Real Madrid da na gani a jikina a cikin wannan hoto na shafin farkon takaddan sai na ƙara rikicewa. Anya ba hoton nawa bane kuwa? Domin ƙungiyar Real Madrid ba ta kai shekaru 120 da kafuwa ba. Kuma hatta kamfanin da suke wa talla
a rigar Emirates Fly Beta. Kai, bai kai shekaru 10 da ƙungiyar Real Madrid ta fara amfani da shi a gaban rigar su ba. Kai, komai da komai shigar da ke jikina a wannan lokacin, amma ya aka yi littafin da aka ce cewa ya kai dubban shekaru haka ya ƙunshi hotona. Daga ƙasan hoton nawa sai na ga sunana ya fito a jikin littafin. Wato ga hoton shi a wajen, sai kuma ƙasan hoton an rubuta sunan shi. A nan na cire shakku. Kai, lallai babu shakka wannan ni ne. Haka na cika da matuƙar mamaki da tsoro. Na yi ƙasa da idona zuwa hoto na biyu. Hoton wani hamshaƙin mutum ne mai siffar sadauke. Fari ne kamar balarabe. Daga ƙasansa an sa sunansa Artaxerxes da shekarun da ya yi rayuwarsa. In ba a manta ba a episode ɗin baya na ambata wannan sunan Artaxerxes ɗin nan na ƙasan Farisa idan ba a manta ba. Da na lissafa shekarun wannan shi Artaxerxes ɗin, daga sama da shekaru 2500 ne. Sai na waiga zuwa hoto na uku na ƙarshe. Hoton wata kyakkyawar budurwa ce, son kowa ƙin wanda ya rasa, da shigar sarakunan mutanen da can. Ga wani kambun sarauta a saman kanta. Daga ƙasan hotonta an sa sunan Farisatul Ansari da shekarun zamanin da ta yi rayuwa. Da na lissafa sama da shekaru 4000 da suka wuce. A nan na sake rikicewa kamar na zauce. Na yi ƙoƙarin rufe littafin amma littafin ya ƙi rufuwa. Na yi ƙoƙarin tashi na gudu amma na kasa tashi balle na samu damar da zan wurgar da littafin. Duka ana makawo ƙarshen episode 6. Kar a manta a danna muna subscribe, a danna alamun ƙararrawa at Hatnos. Mu haɗu a next episode 7 nan ba da jimawa ba. Assalamu alaikum.